Masu sauraron mu mutanen kirki mutanen albarka, idan kuna buƙatar a tallata muku hajarku a wannan channel tamu da kuma ɗaya channel ɗin tamu, za ku iya tuntuɓar wannan lambar wayan 090 63 92 1151. Mutane su ne kasuwa ba yawan rumfa ba. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Salon maza kashi na ƙarshe. Wajen ƙarfe 12:30 na rana, Ramla ta tashi shi ma yunwa ce ta fara ƙwaƙular cikinta. Ta zabura ta miƙe ta waje, ta haɗa gurasa da zuma ta ci sannan ta sha ti. Ta zauna a dainin tana mai da numfashi. Ya fito ya yi wanka ya shirya, ya zauna ya zuba mata ido. Ta lumshe idanunta ta ce, wannan kallon fa Yarima na. Ya yi murmushi ya ce, bebi na yana son abinci sosai. Gashi nan ya mai da mamansa ƙatuwa. Murmushi ta miƙe ita ma ta shiga wanka ta fito. Ta tsara kwalliyarta duk da ta san ba nisa zai yi ba, domin bata ga alamar zai fita ba yau. Tana fitowa kuwa ya lalata kwalliyar da tsotse-tsotsensa da bata isa ta hana shi ba. Ya mugun takura wa nonuwanta, amma ya za ta yi da shi? Haka take barin shi ya ƙarata da lalube-lalubensa. Sannan a hankali suka fara gudanar da rayuwarsu mai daɗi, cike da natsuwa da tsafta da kuma kulawa. Yarima Asim yana renon cikinta da soyayya mai ƙarfi, sai dai kuma a ƙasan zuciyar Sultan bai gama yarda da tarayyar Asim da Ramla ba, sai dai babu yanda ya iya, dole ya haƙura ya sallama, domin hakan shine mafi alkhairi a rayuwarsa, saboda manyan malamai da bokayen da yake mu'amala da su sun tabbatar masa da cewa ci gaba da jayayya da auren Asim da Ramla zai iya kawo ƙarshen rayuwarsa, domin ƙaddarorin da ke cikin auren sun danna taurarinsa. Da wannan ya haƙura ya ɓoye ƙiyayyar auren. Abin da ya faru kuwa bayan Ramla ta baro ƙasar Yemen, bokan Samima ya sanar da ita cewa kar ta yi gangancin da Yarima Asim zai san sirrin cin amanar da ta daɗe tana yi masa. Idan kuwa ta yi wannan saken, to shakka babu za ta mutu cikin tozarci, domin duk farkannanta za su juya mata baya, sannan kuma za su tozarta, domin ƙa'idar shiga hurumin prince ɗin masarauta haka yake. A lokacin ne kuma Asim ya tsananta bincike, su kuma suna ta ƙoƙarin binne gaskiya, don har yanzu ba wanda ya yadda ba cikinsa ba ne. Ana a haka ne Sultan ya kori Ramla, ko da ya dawo gida Arya kaɗai ya samu, sai kuka take. Yake tambayar ta lafiya, ta mishi bayanin komai. Ya kiɗima da jin wai Sultan da kanshi ya zo ya kore ta, duk da ba abin mamaki ba ne tun da dama baya son ta, amma jin cewa wasu ƙatti sun taɓa mishi mata ya sa nan da nan idanunsa suka kaɗa suka yi ja. Gidan masarautar tasu ya koma rai a ɓace. Sultana ce ta tare shi don dama ta yi tsammanin hakan. Ta ja shi sashinta tana ba shi baki sai huci yake. Ta ce za ta sa a bincika ko ta koma garinsu. Na fahimci ziga ce da Sultan ke sha, shi yasa duk yake wannan abubuwan. Ya ɗago idanunsa kamar garwashi. Zai yi magana ta dakatar da shi. Ta ci gaba da cewa insha Allahu gaskiya za ta yi halinta. Abin da nake so da kai, kar ka sake ka yi wa mahaifinka shirman da kimarka za ta zube a wannan masarauta, saboda ko an ƙi ko an so sarkin gobe kai ne. A fusace ce, ai ni ba na son sarautar Sultana, ba na bar musu ba, me kuma na bibiyar rayuwata. Kallon da ta masa ne ya sa shi sauke idanunsa ƙasa. Ciki ce, ki yi haƙuri Sultana. Tashi ta koma kan kujerar da yake zaune, ta ja shi jikinta tare da kwantar da shi akan cinyarta. Kawai sai kuka ya ƙwace masa, ya ce wallahi banda Sultan, duk wanda yake da hannu wajen korar matata to sai na hukunta shi. Sultana dai bata ce komai ba, sai shafa kansa da take cike da soyayyar ɗan nata da kuma tausayinsa akan halin da yake ciki. Sai da ya yi sati yana sashin Sultana, ya ƙulla wannan ya kwance wancan. Ya je sashin Gimbiya Samima ya gan shi a kulle, wato ta gudu kenan. Ya sa a nemo masa hadimanta, ya tsare su da tambayoyi amma sam bai samu wata makama ba game da shige da ficen Gimbiya Samima. Abin da Yarima Asim bai sani ba shine shi kansa ciwon da ya kwanta jinya na shekara 1 da kusan rabi da sa hannun Samima da mahaifinta a burinsu na ganin sun ga bayansa, ko dai ta haifi Yariman masarautar ko kuma bayan sun ga bayan Asim shi ma Sultan su kashe shi, mahaifinta ya zama sarkin wannan babbar masarauta, ya baro ƙaramar fada ya mulki babbar,
sai yanzu ma tunanin hadiminsa Zinar ya faɗo masa don gaba ɗaya ya daina ganin shi, ya sa a nemo masa shi. Ai kuwa ya tsorata da jin Yarima Asim na neman shi don ya san abin da ya aikata. Kafin ya zo ya ƙudiri aniyar gaya wa ubangidan nasa komai, ko da kuwa zai sa a kashe shi. Ko da ya zo da ka gan shi ka san bai da gaskiya. Hakan ya sa Yarima Asim ya ji kawai ya samu gaskiyar da yake nema, domin cin amana ba ta zuwa daga maƙiyanmu, sai dai daga makusantanmu. Ya ja shi wani ɓangare daban tare da zaunar da shi. Tun kafin Prince Asim ya ce wani abu, Zinar ya ce, ranka ya daɗe, wallahi zan gaya maka gaskiya, ko da kuwa za ka kashe ni. Ya sunkuyar da kai ƙasa ya fara kuka. Prince Asim ya daka mishi tsawa, ya ce, kuka na kawo ka yi min? Sauka ya daga inda yake, tare da durƙushewa yana ba shi haƙuri. Nan yake wa Yarima Asim bayanin abubuwa da dama, ciki har da gaya mishi jinyar da ya yi, duk shiri ne na kawar da shi, kuma Samima da mahaifinta su ne da wannan shiri, da kuma yadda Gimbiya ta riƙa bibiyarsa a kan sai sun yi lalata, har dai ta rinjaye shi komai ya fara faruwa. Ranar da Ramla ta kama mu na yanke shawarar barin fadar, domin ina tunanin asirinmu ya gama tonuwa, amma sai Gimbiya ta ce min bata isa ta faɗa ba, wai ko Sultana ce ta kama ta da wani ba za ta iya ba da labari ba. Duk da haka na kasa natsuwa, sai yanzu da ka sa aka nemo ni ranka ya daɗe. Shiru Asim yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya ya kasa yadda da al'amarin. Lalle makashinka yana tare da kai. Yarima Asim ya ɗago ya ce, kai ina ka ji duk wannan labarin? Nan ya karkace ya ce, ranka ya daɗe, na taɓa riskar Gimbiya suna tattaunawa, ita da likitanka Dr. Shazam, inda na makale na ji tana ba shi labarin waɗannan abubuwan, har ma rekodin na yi a lokacin, amma ban taɓa nuna mata na ji ba. Shi Dr. Shazam an sa ya riƙa maka allurar kashe jiki ne, a zahiri ciwon ka bai yi zafin da ya yi ba, amma da haɗin bakin likitan da masarauta ta amince da shi, aka ƙara wa ciwon ƙarfi don a halaka ka, saboda an masa alƙawarin zama babban wazirin mahaifin Gimbiya Samima idan har ya zama sarki. Nan Yarima Asim ya ƙara cika da mamaki. Nan ya buƙaci rekodin ɗin Zinar ya miƙa masa, ya ce su tashi su je. Ba inda suka tsaya sai fadar Sultan suka kwashi gaisuwa. Shi kam Zinar ya san hukuncinsa kisa ne kawai. Bayan Yarima Asim ya nemi izini ya kunna rekodin ɗin, sannan ya buƙaci Zinar ya gaya wa fada abin da ya gaya mishi. Sosai wannan labari ya kaɗa hankalin kowa da ke wannan daula. Tuni Sultan ya sa aka tafi masarautar ɗan uwan nasa, wato mahaifin Samima da zaratan dakaru. Aka taho masa da Samima da kuma mahaifinta. Da suka ji yadda aka yi kace-kace da asirinsu, sun matuƙar kunyata da wannan tozarci. Mahaifin Samima ya musanta, take aka ƙwace masa sarautar yankin da yake taƙama da shi, a ƙarshe kuma aka kore shi daga garin. Ita kuma Samima haddin cin amanar aure aka mata, wato hukuncin jifa kamar yadda addinin Musulunci ya tanada ita da Dr. Shazam. Shi kuma Zinar dalilin bayyana gaskiya da ƙin abin da ya yi a zuciyarsa, ya samu tukuicin bulala 100. Wannan hukunci ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin masarautar. Ya girgiza mutane suka shiga taitayinsu. Mulki ya dawo daidai. Rayuwa ta ci gaba da tafiyar wa Ramla yadda ya kamata. Watannin haihuwarta suka cika, kamar yadda Yarima Asim ya mata alƙawari. Suka shirya tafiya zuwa Najeriya don ta haihu, amma iyayensu suka hana, suka ce, Yariman farko a masarauta ake haihuwarsa. Kwanansu 2 da zuwa ko ciwon naƙuda ya kama Ramla. Dole sai inna ce ta ba da ƙanwarta da kuma ƙanwar Ramla suka taho. Kwanansu 2 da zuwa ko ciwon naƙuda ya kama Ramla. Cikin ikon Allah ta haifi yaranta 2, mace da namiji, masha Allah. Wannan haihuwa an yi murna da ita a wannan masarauta, musamman da yake ba taɓa haifa musu 'yan tagwaye ba, sai abin ya zamo musu sabuwa wajensu. Sati ya zagayo aka sha suna, mai jego ta fara karɓar gyara na musamman. Duk wannan familin sun yarda a yanzu. Ramla haske ce ga rayuwar sarkin nasu na gobe, wato Prince Asim. Yaransu dugui-dugui, masha Allah. Abin sha'awa kuma abin so ga kowa. To alhamdulillah, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari na Ummu Hairan. Muna fatan darussan da ke ciki za mu ɗauka mu yi amfani da su, akasin haka kuma mu yi watsi da su. Fatan alkhairi a gare ku masu sauraronmu, da kuka kasance da mu daga farkon labarin har zuwa yanzu.
Alherin Allah da amincin sai tabbata a gare ku a duk inda kuke. Naku har kullum, namijin Nobel.